ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Auren Shehu, kashi na 22. Tana biye da Muhammad Bello har suka koma bukkar Shehu. Da kyar su iyalai suka ja ta gefe lokacin da mai magani yake duba Shehu. Allah ya so babu karaya. In aka ɗauke raunin da Tanko ya masa a kai, sai kuma ciwon jiki sanadiyar ɗauri da dukan da aka masa. Sai da ya tabbatar Usman ya farfaɗo ya bashi magani, sannan ya ƙara bari ya koma baccin azabar da ke ɗaukarsa. Su Tanko kuwa cikin shanu Bello ya sa aka ɗaure su. Ba don halin da Usman ke ciki ba, da tuni ya gama da su. Murna da farin cikin biki ya koma bakin ciki. Daga Shehu ta koma kamar ana makoki. Washe gari da sassafe Rahila ta saci hanya ta gudu. Babu wanda ya damu da tafiyarta, saboda Zainab ce kaɗai ta san wainar da ake toyawa. Kwana 3 Usman ye, sai dai a kwantar a tayar. Duk wani abin da ya shafi ƙarfi su Bello ne ke masa, amma fa akan idan Zainab. Ta kasa ta tsare, ita take jinyarsa. Gani take idan har ta matsa, Tanko zai iya shigowa ya ƙarasa mata shi. Haka shi ma Usman ɗin, tsakaninsa da Zainab sai ido. Kuka kuwa ta yi har ta gaji, don su iyala suna bata baki, har suka gaji suka sa mata ido. Da yammaci Zainab na zaune a bakin bukka, ta yi tagumi, gaba ɗaya duniya ta mata zafi. Kamar daga sama ta ji muryar Usman yana kwala Bello kira. Faɗi yake, Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. A zabure Zainab ta tashi ta shiga ɗakin. Ta tara yana yunƙurin tashi tsaye, ya haɗa zufa sosai. Ta ƙarasa gare shi da sauri da niyyar ta taimaka masa. Yadda ya saurin janye hannun shi sa'ad da ta kai hannu jikinsa, da kuma irin kallon da ya bi ta da shi, ya sa Zainab ja da baya jiki a sanyaye. Yayin da Muhammadu Bello ya shigo cikin sassarfa. Ganin Usman na ƙoƙarin tsayawa ya ƙarasa gare shi da sauri, ya taimaka masa ya tsaya yana faɗin hankali Shehu. Ya aka kika bari ya tashi uwar gida? Ina Tanko? Ina Tanko na ce. Usman ya faɗi a fusace yana mai raba idanu. Yana can cikin shanu tare da yaran nan. Dama jira miki ka samu sauki, sai a san yadda za a yi da su. Cewar Bello cikin shakkar yanayin ɓacin ran da ya lura Usman na ciki. Ba na son ganin Tanko. Wallahi azim ina iya kashe shi har lahira. Cewar Usman yana mai danna ƙwayar idanunsa a cikin na Zainab, wadda take duban shi cikin wani yanayi mai wuyar fasaltuwa. Usman bai gushe ba ya ƙara da idan akwai abin da na koya cikin rayuwata da wannan baiwar Allah, ya nuna ta da ɗan yatsa. Shine rashin fa'idar ramuwar gayya. Domin ko yakan jefa ɗan adam ga halaka. Ku kai Tanko da duk wanda ya raɓe shi ga hukuma. Dama sun jima suna neman shi. To Shehu, cewar Bello. Usman bai gushe ba ya ƙara da sannan kuma ranar Juma'a na mako mai zuwa. Ka shirya zan aika kaman Bila, ka saka ta a tashar da za ta kai ta Taraba. Ina ga daga nan za ta iya kai kanta gida. Ji ta yi kamar an kwara mata ruwan kankara. Shi kan shi Bello ɗago ya firgice yana duban Zainab da Usman ɗin. Cikin ina ta furta wace ce za a kai tasha? Shehu ina ga zai fi. Hannu da Usman ya ɗaga masa tare da faɗin na sallame ka. Shi ya sa Bello ƙoƙarin ficewa da sauri. Ga mamakinsa sai je Usman ya furta, ku yi ƙoƙarin kiyaye lafiyata ta hanyar hana jama'a shigowa inda nake. Ina nufin in ba kai ba, ko iyalle, ban yarda wani ya shigo min ba. Idanun Bello kan Zainab wacce idanun take sheƙin ƙwalla ya furta to Shehu. Amma ya kasa cewa Zainab ta fita. Da haka sai ya saurin juya ya fita. Usman ya koma yana ƙoƙarin zama. Gani yadda yake cikin ciwo sai da ta yi da gaske wajen ɗauke kanta, gudun kada ya kyamace ta kamar yadda ya mintunan baya. Wace ce za a kai Mambila? Maimakon ya bata amsa, sai ya kwance sa kamar bai ma san tana ɗakin ba. Ranta ya rauni, ta ƙara furta kai waye? How dare you? Waye baka damar ka ɗauko ni kamar yadda nisan da kaga dama? Zaman ragan na yanzu na fara. Kai kayi kaɗan. Ka ci moriyar ganga ko? To zama daram. Usman ya mata banza yana mai juya mata baya. Gana haka tai saurin fita daga ɗakin. Su iya lana mata barka Shehu ya fara warwarewa, ko ta kansu bata bu ba. Ta tsallake su da sauri ta shige ɗakin iyalle. Dan ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske har da shasheka. Sai iyalle da suka biyo bayan ta ne masu rarashi. Faɗi suke to ina ai murna zaki ba kuka ba. Tunda Allah ya sa an tsira da rai, gashi har ya farfado. Han sai kuwa faɗi take ina ga kukan murna ne. Ai mun auna arziki kwarai kuwa. Zainab ko ita kadai ta sarra da da ranta yake yi. Yau an waye gari Usman da kanshi ya ce zai maida ta gida. Maimakon ta yi farin ciki, kishiyar haka take. Dan Allah ya dasa mata san Usman. Sai da Allah ya jarabce shi da ƙaunarta shine yake ikirarin zai maida ta gida? Kamar yadda ta ce babu inda za ta je, babu inda za ta je din. Su iya laba su ƙara karaya ba sai da dare yayi. Bello ya fito da akwatin Zainab ya maida ita wata bukka daban wacce babu wanda yake kwana a ciki. Da kanshi ya gyara yawa Zainab shimfiɗa. Ko da iyalle ta tambaye shi dalili, sai ya ce umarnin Shehu yake bi.
jan haka su ma suka fara shan jinin jikinsu. Lallai wannan lamari mai wuyar ganewa ne. Sai da Zainab ta yi da gaske sannan ta iya rintsawa. Har cikin ranta ta so ta samu Usman ta bashi haƙuri, ta faɗa masa ta yi kuskure, kuma ta bayyana masa sirrin ranta. Don kuwa ba ta jin za ta iya rayuwa babu Usman. Bayan ganin yadda ya kusa rasa ransa a sanadiyyarta. Lallai za ta iya rasa ranta idan ya rabu da ita. Amma wani ɓangare na zuciyarta ne hana ta tashi ta same shi. Haka ta yi ta juyi, dab da asuba bacci ya sace ta. Sai tashi ta ga an tafi da su Tanko. Haka kuma Usman ya ba da umarnin kada wanda ya shigo masa ɗaki idan ba iyalla ba. Idan kuwa aike za a masa, za a yi aiko matar da Bello zai aura, wato Raƙiba. Ganin yadda Raƙiba ke kai kawo cikin ɗakin Usman, fashewa ne kawai zuciyar Zainab ba ta yi ba, tsabagen kishi. Sai a sanan ta gane tsabagen kishi ya rufe mata idanu ne, ta aikata abin da ta aikata. Dan tana iya jurewa, har ta kasa, ta je ta sami iyalla ta ce da ita iyalle. Ina ga zai fi idan kina da saƙo gun Shehu ki bani. Ki daina aika Raƙiba, tunda aini ce matarsa ko? Daga jin maganar iyalla ta gane kishi ne na mata ƙarara. Da haka sai ta murmusa cike da siyasa ta ce wai da nauyin aiken naki nake. Amma ai an gama kai komai. Zuwa gaba idan da aiken sai na kira ki. To iyalle, na gode. Cewar Zainab. Amma fa har ga Allah ba haka ranta ya so ba. Haka ta wuni tana jiran tsammanin kiran iyalle. Bata san an yi wa iyalle gargaɗin kada ta sake ta bari Zainab ta kusance shi ba. Da haka ne ma iyalle ta gwammace da ta aiki Zainab ɗin ko kuma Raƙiba da Zainab ɗin ke nuna kishi a kai. Gara ita ɗin ta yi kai kawan, zai fi mata sauƙi. Bala'in so take ta ganshi. Ta jiya jikinsa, amma jin kai ya sa ta kasa shiga. Haka nan ta gwammace ta jira a samu dalilin shigar tata. Amma abin ya gagara, har tana shirin fita daga hayyacinta. Haka ta haƙura tana mai neman sauƙi daga Allah, don kuwa shi ya jarabce ta, jarabawan ma kuwa babba. Sai washe gari su Bello suka dawo. Rana hatsakar gida Usman ya fito, amma ko inda Zainab take bai tambaya ba, bare ya yunƙurin shiga wajenta. Tana daga cikin ɗaki take jiyo hirarsa da mutanen gida da harshen Fulatanci, wanda har ta fara tsinta kaɗan-kaɗan. Jan har ya ƙarace hirar shi ya koma bai neme ta ba, ita ma ta sha alwashin koda ko zuciyarta za ta fashe, ba za ta neme shi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ta ƙara zama ba dai a ragar Shehu. Kullum tana cikin buka, in dai ba wani uzuri ne ya fito da ita ba. Haka kuma ta lura ko gifta ta gaban Usman, matuƙar yana fara'a sai fuskarsa ta haɗe, ya murtuke kamar hadari. Ya guje ta, ya juya mata baya farar ɗaya, yayin da take buƙatar shi, take ƙaunarsa kamar ranta. Idan akwai ranar da take tsoro ta bi bayan Juma'a da Usman ya ce za a tafi da ita. Doron da rana ta faɗa garin Allah ya waye sai ta yi kuka. Ranar Alhamis kuwa, ko ƙafa bata iya saka a tsakar gidan ba. Bukkar ta wuni cikin baƙin ciki da addu'ar Allah ya sa Usman ya canza ra'ayi. Ranar Juma'a da Asabar fari, sai ga iya ɗauke da irin kayan da Usman ya bata a ranar shaɗi. Ta tadda Zainab zaune akan tabarma inda ta idar da sallah tana jan carbi. Iyala ta zauna kusa da ita tare da faɗin ayya Abu. Ashe hukuncin da Shehu ya yanke kenan? Mun yi baƙin ciki ƙwarai, ke abin alfahari ce a rigan nan. Ba mu ji daɗin sakin ki da yi ba. A kiɗama cikin mummunar faɗuwar gaba Zainab ta yi saurin faɗin saki? Cewa ya sake ni? Wa ce ma ya sake ni? Ganin yadda ta kiɗime iyalla wacce da biyu ta yi magana ta furta asha, babu wanda ya faɗa min. Ganin ne ya bani kaya ce na kawo miki, tare da shaida min cewar Bello zai mai da ke birni ko ma can uwa uba Kano. Na zaton ko hakan aka yi. Don kuwa aurenki kina can shi yana nan, kusan sai a ce ya mutu. Yi haƙuri da azanci na. Ta ƙarasa magana tana mai fatan Zainab ta bijire, ta ƙi yarda da maganar Usman. Ai kuwa nan Zainab ta ce san bata san zance ba, ta juya ta maida masa da kayansa, babu inda za ta je. Bayan fitar iyala Zainab ta koma ta yi kwanciyarta. Jim kaɗan ta ji muryarsa akan ta yana faɗin zaki tashi ne ko sai na sa miki ƙarfi. Tsaye yake, hannunsa ɗauke da kayan da iyala ta mayar masa. Yadda ta ganshi tsaye babu wani alamar ciwo a tattare da shi ta ji daɗi har ranta. Tana daga kwancen ta furta sai ka sanya min ɗin na gani ai. Bata kai ga rufe bakinta ba ya durƙusa ya wafto ta yana mai ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ihu ta fara yi sosai cikin kokowar ƙwatar kanta, amma ko a jikinsa har sai da ya raba ta da rigarta. Gashi ko rigar mama babu a jikinta. Bai san da ya bi ƙirjin nata da kallo ba. Sanyin da ya ziyarci fatar ta har ya kai ga sanya ta ɗarawar ɗari da kuma yadda ya zuba mata idanu ya sa ta tai saurin shigewa jikinsa. Usman ya rintsa idanu. Lallai zuciya ba ta da ƙashi. Ganin Zainab da kuma yadda ta ƙanƙame shi, gaba ɗaya sai gwiwarsa ta yi sanyi. Cikin zafin nama ya zare ta daga jikinsa, yayin da yake ƙoƙarin danna rigar kanta. Zainab ta daɗa bijirewa ta hanyar yin rawa da kanta. Tana samun damar ƙwatar kanta ta yi saurin sake shigewa jikinsa. Ta rungume shi ƙamƙam, kamar za ta shige jikinsa. Cikin kuka take faɗin, "Dan Allah kar ka bari a tafi da ni. Ba zan iya koma a gida ba." Usman ya rintsa idanunsa cikin ƙarfin hali. Shi kansa yana jin zafin tafiyarta. Amma bayan abin da ya faru, ta tabbatar masa ba ta da maƙi da ya wuce shi. Ta kuma tabbatar masa yanayin tsana da ta masa,
da kuma tsanar zama da shi a rigar Shehu. Ka riga ka gama ɓata rayuwata shine za ka yi da ni? Wallahi baka isa ba. Magana da ya dawo da shi cikin hayyacinsa kenan. Ya saurin ɓamɓare ta daga jikinsa. Ya tashi tsaye. A da ke furta ki shirya nan da awa ɗaya Bello zai tafi da ke. Na san ka so ni Usman. Ka faɗa min kuma na gani a idanunka. Me zai sa ka guje ni? Na san na maka laifi. Hannu ya ɗaga mata tare da faɗin bana son ki. Dama na ɗauko ki ne ina cikin magagin bakin cikin rashin mahaifiyata. Wacce a sanadinki ne ban gana da ita ba. Yanzu kuma na huce, ba kuma na buƙatar ki. Wani irin zafafan hawaye ne suka gangaro daga idanunta. Zanin jikinta ta kunce domin ta jawo shi sama yadda zai rufe kirjinta. Da tashi ta sha gabansa tana mai kokarin sa idanunta a cikin nasa. Murya ƙasa-ƙasa ta furta ba gaskiya bane. Ka ce min kayi nadama. Ranna a bakin ruwa. Ka ce min kana so na. Yana mai girgiza kai yayin da maganganunsa da Tanko ke ƙara saka zuciyarsa da daɗi, suna mai masa yawo a kunne. Zainab me yasa? Duk zamanin da muka yi da ke? Duk kwanciyar hankalin da muka samu? Zainab me yasa? Dama kin yi ne don ki cutar da ni? Ta yi ne domin haka. Na ce ta yi. Kai a tunaninka yarinya kamar wannan za ta taɓa son ƙidahumi irin ka? Ai ka gode wa Allah ma da ka samu rabonka. Ki manta da abin da na faɗa miki rannan. Na faɗa ne bisa kuskure. Ba na son ki. Magana ta soke shi kamar takobi. Cikin dauriya ta furta kana so na Usman. Fushi kake da ni kawai. Idan ka wuce komai zai wuce. Kai ya girgiza mata. Kana ce ba zan iya zama da ke ba. Ko da ko ina ɗauke da juna biyu? Kallanta yake cike da bakin cikin ƙarya da take sharara masa. Har ta kai za ta iya ƙarya da ciki? Magana Tanko ya ƙara ratsa zuciyarsa. Ta yi ne domin haka. Na ce ta yi. Kai a tunaninka yarinya kamar wannan za ta taɓa son ƙidahumi irin ka? Ai ka gode wa Allah ma da ka samu rabonka. Ya sake juya zai fice. Zainab ta dakatar da shi ta hanyar faɗin ka sake ni to. Idan har za ka mayar da ni gida ka sauwaƙe min wannan auren na masifa. Ga mamakinta sai ganin shi ta ya jiyo. Hannu ya sa a cikin aljihu ya fitar da takarda. Yana mai riƙo hannunta ya sanya takarda a hannunta. Ba tare da ya bari sun haɗa ido ba, ya juya zai fita. Har ya kai kofa Zainab ta furta kai mai yadda kamun san da ka ɗauko ni. Dan Allah ka gusar da hankali na Usman. A sanye ya jiyo yana dubanta. Sai a sanan ta lura da yadda idanunsa suka yi jawur. Cike da nadama ya furta ina fatan zaki yafe min. Ya fice da sauri, inda ya bar Zainab a durƙushe hannunta da da takardar nan, tana kuka mai tsima zuciya. Bayan ta yi mai isa ta tashi ta fara tattara yanata. Tsoron abin da ke cikin takardar da Usman ya bata ne yasa ta kasa buɗewa, bari ma ta karanta. Don ko idan ta ga saki uku, za ta iya zarewa. Kayan da Usman ya kawo mata ta sa, kafar ta sanye da silifas ruwan ɗorawa. Kallo ɗaya za ka mata ka danganta ta da fulanin daji. Idan aka ɗauke da ƙiba, babu wanda jikinsa bai sanyi ba, ganin Zainab ta fito ɗauke da akwatinta. Tsakar gidan Shehu cike yake da jama'a manya da yara, sun zo mata sallama. Su iya lakuwa a cikinsu wasu har da kuka. Zainab ta ƙara ciwo waiginta ko za ta ga Shehu. Hakan ya sa Bello faɗin tun ɗazu ya fice. Ya ce ba sai mun tsimaye shi ba. Kai Zainab ta gyaɗa ba tare da ta iya furta komai ba. Tana kuka su iya lana kuka tare da neman yafiyar juna. Har suka mata rakiya daidai mararraba da Usman ya taɓa aji Tanko. Sannan suka juya cike da alhini. Tafiya ce miƙaƙƙiya Muhammad Bello da Zainab suka yi. Dusan da ya nemi su zauna su huta, ko don Zainab ɗin ta samu hutu, sai ta ƙi. Gaba ɗaya a tafiyar take sauke fushinta. Ganin haka duk sanda lokacin sallaye, Muhammad Bello yake bata lokaci ko ya samu ta huta. Ta ƙi ci, ta ƙi sha, sai kuka. Sai yamma liƙi suka isa Mambila. Da ke sun saba sosai da Bello, sun samu tarba ta karamci. Inda aka ware wa Zainab ɗaki na musamman da yake wasu daga cikinsu ba su mance Zainab ba. Idan kuwa san ba ta iya tuna komai, bare ma ta gane su. Da addu'ar Allah ya sa Usman ya biyo sawunta ya ce ta da ya fasa mai da ita ta kwana a cikin ranta. Ba ta yanke zato ba sai da washe gari da sassafe Bello ya sa ta a cikin motar ta raba. Makudan kuɗin da Usman ya ce a bata kulla a cikin bakan leda, Bello ya aje akan kafarta. Bayan ya yi ta karɓa taƙi. Har zai juya ganin halin da Zainab ke ciki yasa ya kasa tafiya ya bar ta kamar yadda Usman ya ce. Tare suka ƙarasa ta raba. Wajen kwana ne ya gagara, sai da Allah ya taimaka wani direba ya kai su wani ɗan ƙaramin hotel wanda za a iya kiran shi da ba yabo ba fallasa. Bello ya kama mata ɗaki guda tare da siya mata abinci. Ya shaida mata shi yana daga can waje, ƙila ya kwana wajen masu gadi, don kuwa shi bai saba rayuwa mai tsada haka ba. Abincin nasu babu laifi, amma kasancewa ta tana cikin baƙin ciki da kewar Usman da ke ta ɗan caccaka. Sannan ta yi sallah tana mai roƙon Allah mafita. Kasancewar ta kwana biyu bata kwana akan katifa ba, sai ta ji gadon ya mata wani iri. Ta gwammace ta kwanciyar ta akan dadduma, duk da ta san baccin ba zuwa zai ba. Da sassafe wajen karfe 6 ya sanya ta a motar Kano. Zainab na masa magiyar kar ya barta, shi kuma Bello yana bata hakuri. Har ta kusa ta tara masa jama'a,
ciki har da masu cewa to ana tafiya dole ne, tunda ta ce ba ta yi a rabu da ita mana. Wani kuma faɗi yake kai kuwa ka juya da ita mana. Cike da rarashi Bello ya furta ke haƙuri uwar gida. Ban san takamaiman dalilin da ya sa Shehu ya haƙura da ke ba. Bayan jaddada soyayyar ki da ya a gare ni. Shehu na ƙaunar ki matuƙa. Kusan sai na ce ke ce ya mace tilo da zan iya buga kirji na ce Shehu ya so. So ɗaya tal. Shehu ya zaɓi barinmu. Barin raga Shehu da komai nashi domin ya dawo birni ya rayu da ki. Da haka ni dai sai dai na ce ki yi haƙuri. Wannan al'amari naku da ɗaura kai yake. Allah kuma ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Bisalam. Ya juya yana mai matse kwalla, inda ya bar Zainab cike da na sani iri-iri. Musamman na kasa roƙon Usman da ta yi. Da ta sani da ta nemi yafiyarsa. Da ta san zai ce su dawo birni, da bata bi zigar Rahila ba, da kuma bata bari zigar Raƙi ba ta ruɗe ta ba. Duk da a lokacin neman hanyar tafiya take ido rufe, ya ziga shi Allah ya sare mata lokacin da san bata ma buƙatar komawa gida. Gaba ɗaya rayuwarta ta sauya cikin watanni ƙalila. Shin ina ta dosa? Daga ina za ta fara? Tunanin da ta yi kenan a hanya. Ba kamar da ba, duk checkpoint idan aka tsaya sojoji sai sun tanka ta. Wannan karan babu wanda ya lura da ita, saboda shigar fulanin da Usman ya sa ta yi, da kuma wannan shekin da fatar ta take yi, gaba ɗaya ya tafi. Sanda suka isa Kano magariba ta yi. Dan sahu ta tara ya kai ta gida, amma ko da ta doshi kofar gate ɗin gidan malam, gabanta na faɗuwa ta shiga bugawa. Wani sabon mai gadi ne ya buɗe. Ganin mace tsaye bakin kofa ta yi dagaje da ita cikin kayan fulani ya dube ta, ya ce lafiya? Ku bara ta ku ba dare ba rana? Cike da ɓacin rai Zainab ta furta na maka kama da ‘yar bara? Kai wane ne ma? Kud, ƙanin ubanki ne ni, Ja'ira. Sai ki ta zama a nan, tunda ke abin naki ma har da rashin kunya. Baki Zainab ta buɗe. Da tsiwa ta yau sai gashi ta rasa ta cewa. Wai ita ake kira da almajira a gidan ubanta. Ƙaton dutse ta ɗauka ta shiga buga ƙofar da iyaka ƙarfinta. Isowar mota tare da fitowar Jauro da sabon mai gadi, wanda bugun da Zainab ke yi wa gate ɗin ya sanya su fitowa a fusace. Take mota ta dallare Zainab, wacce Jauro ya hauta da faɗa, dan shi kansa bai gane ta ba. Faɗi yake wallahi sai mu yi ƙasa-ƙasa da ke a wajen nan. Ƙofar gidan ubanki ne zaki kama bugu? Ko akwai wanda kike bi bashi? Kai mun tari, ko wani ya siya nono gunta bai biya ta ba. Cike da takaici Zainab ta furta kai ɗin gidan ubanka ne ai. Ba nono ba shanu ya siya. Wallahi duk sai kun ci ubanku. Ni Zainab sai na yi maganinku. Jin murya irin ta Zainab Jauro ya buɗe idanu yana dubanta. Gaba ɗaya ya manta da motar da ta tsaya tana jiran a buɗe musu ƙofa su shiga. Ban tare da har lokacin bai gano komai ba, cewa ya wallahi ni ban taɓa siyan nono a gunta ba. Kai ni yau ma na fara ganin ta. Hayaniyar me kuke yi ne haka da ba za ku zo ku buɗe mana ƙofa ba? Cewar Falmat, wadda ta gaji da sakarcin su Jauro, ta sauke gilashi cikin neman ba'asi. Gefenta Halitta ce zaune, da yake sa'ad da suka je Umara ta bakale lallai sai su dai ya bari ta biyo su Najeriya. Za ta yi wata guda ya zo ya ɗauke ta. Tsayawa Zainab ta tana duban mota cikin wani irin yanayi mai wuya fasaltuwa. Dukansu su biyun ba su lura da ita ba. Musamman Falmat, wacce take bambami sun isa buɗe musu gate. Cikin ina yana mai nuna Zainab da yatsa Jauro ya furta, ranki ya daɗe, ina ga kamar dai Hajiya Yakura ce. Sai a sannan suka lura da Zainab. Halitta ce ta fara fitowa da sauri inda Falmat ta biyo bayanta. Gabanta suka ƙara sa idanunsa a kan Zainab, yayin da ita ma ɗin su take kallo. Shigarsu, yanayinsu da komai nasu yayi daban. Musamman Halitta, wacce ta yi jawur kamar Balarabiya cikin bakar a baya. Sai Zainab take jin kanta kamar almajira, kamar yadda sabon mai gadi ya yi zato. Hawayen da suka daɗe ba su zubo a idanunta ba, su ne suka fara shirin zubowa. Ta yi saurin kawar da kai gefe. Yakura, cewar Halitta yayin da ta rungumo ta da sauri. Kamshin turaren ta ya mamaye warin rana da Zainab ta kwaso. Ta ma rasa yadda za ta yi. Murna ganin Yakuran ko kuka za ta yi. Falmar kuwa ruga ta ciki da ihu. Faɗi take Yakura ce, wallahi Yakura ce. Ami Allah ya karɓi addu'anmu. Halitta ta janye Zainab ciki, don ku ‘yan unguwa sun fara tsayawa ganin ba'asi. Ami bata gazgata magana Falmar ba, sai da ta ga Halitta ta shigo hannunta riƙe da na Zainab. Nan ta zube ta yi sujjada tana wa Allah godiya, sannan ta tashi ta rungume Zainab. Dukansu su huɗu kuka suke, aka rasa wanda zai rarashi wani, musamman Zainab, wacce ita nata kukan biyu ne, har da na rashin Usman. Sai da suka ɗan nutsu ne Falmata ta fita ta shigo da motar. Halitta zaune kusa da Zainab har lokacin ta kasa sakinta. Amme ce ta kira 'yan uwa da abokan arziki tana shida musu Allah ya dawo da Zainab. Yakura ta dawo. Anta Sauda kuwa cewa ta da Yakura ta huta. Amme ta fara tambaya ta inda za a samu tsinannen almajirin nan da kuma inda ya kai ta. Idan Allah ya waye gari ita ma za ta zo. Doye da suka so Zainab ta faɗa musu daga inda take ko kuma yadda aka tafi da ita.
da kuma wanda ya tafi da ita, sai dai Zainab kawai ta sa musu kuka. Hakan ba ƙaramin daɗa tayarwa da Ami hankali yayi ba, da haka ta ce kada wanda ya ƙara tambayar ta komai, a bari ta huta tukunna ko zuwa gobe ne. Kai co, Hausa suka ce sabo turken wawa, bale kuma wannan ya haɗa da soyayya. Lallai, bana Yakura ta ga izina. Ko ya za a ƙarƙe? Kuna ganin za ta faɗa su Ami inda Usman yake? Ko ba don a kamo shi ba, ko don ta koma gare shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.